No. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Dalla malam ba ta kudin ta dalla. Rawun banza. Tashi Allah. Daga dalla. Na gode. Ban ma san na yadda kuɗin ba. Thank you. Ba da. Thank you sosai. Idan ka ga yabanya ta yi kyau haka, shuka ya kai wannan matsayi, to sai ka gari ya yi dam, sai ka ji gaba ɗaya abubuwa ba daɗi. Ai abin da nake gaya ma wannan damuna ta yi kyau fa wannan lokacin. Sosai fiye da yadda baka tunani. Shaibu. No. Shaibu. Ha? Shaibu ne haka? Wai kana juyewa? Abin da ake faɗa a kanka a garin nan ashe haka ne? Ani jiri ka baki nake zubawa. Matan mutane in suka zo wucewa idan ka yana kansu. Kaga wannan ba mata bane. Wannan budurwa ce, wannan kai in kace mata mata ka shiga hakinta. Yanzu wannan a garin da suke? Masha Shaibu baka kyauta min. Oke, ya kai na jiga shi jine kaman diga nake yi. Jine kaman ina diga. Wallahi jine kaman ina diga. Wallahi. Jine kaman ina diga. Wallahi. Kuma wannan ya kare hirani da kai ta kare wallahi. Ina zuwa. Dami! Allah ya sauke ma wallahi. Gardin banza gardin wuce. Mata, tinga. Hey! Hey! Kai, wai baka gane wannan ba? Baka santa ba? Allah ka shiga da Allah. Ran gaya ma ka shiga hakina. Dan Allah ka shiga hakina. Ina gaya ma fa. Ina ba ka da kiwo kenan. Matar janar soja ce fa. Kai, to wallahi la ilaha wannan dai matar. Wannan matar. Ka dawo. Ka dawo. Ta dawo. Sanda zuwa. Kai. Allah ya dariya take wallahi. Kai. Dariya take. Kai. Dai na ga maka kai. Ka ga mu kai. Baby. No. Have you seen him? Yes. Can you go? Baby. Yes. Yes. Kai, kinga. Kai. Wallahi ba so da in kikam ne. Ke, zo mu tafi gidanmu. No. Baby, have you seen him? No. Tamburan amana ne, kunke jigo ne, kuma shi jagora ne, mai san al'umma ne, kai zuwa a gungwar zona. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda ku sani sunana Sarah Aloysius. Yau gani nan na shigo cikin garin Yobe. Zan tattauna da yarurruka daban-daban da suke cikin garin Yobe, ba indijin ba non-indijin. Za su faɗa da bakinsu kyawawan ayyuka da abubuwan alkhairi da gwamnanmu His Excellency Mai Malabuni yake yi. Shigo cikin garin Yobe, ku biyo ni. Tamburan amana ne, kunke jigo ne, kuma shi jagora ne, mai san al'umma ne, kai zuwa a gungwar zona.
Assalamu alaikum. Inda wato sunana Muluka Talla. Ni asalin dan kabilar Kanuri ne. Mu kare a jihar Yobe. Èmi tẹ́ ń wò yìí, orúkọ tèmi ni Chief Ọ̀túnba Sulemana. Salamu alaikum jama'a. Ahamu Joseph Anek, a yi Benin Yobe State. Wato sunana Mustapha Ibrahim. Ni Bahaushe ne cikakke da nake zaune a garin Yobe. Menen fulɓe Yobe alhamdulillahi. Tun lokacin da wannan gwamnan mai mala. Tunda wato wannan gwamna namu ba za ka wurin gwamnan nan mai malam ya zama cikakken gwamna wato a wannan jihar ta mu muka samu kwanciyar hankali. Tunda mai ma ba labo ni ya zo wannan jiha ta mu da sai dai ka ji dirrim ka ji can tau ka ji tau dirrim ka ji ana ta zaman makoki ana ta beriya amma da zuwansa sai gari na lami lafiya muna alfahari da kai. Tunda mai malabu ne ya zama gwamna. Tunda Allah ya kawo mana wannan bawan Allah mai malabu ne. Mai malabu ya taimaka mana wajen harkokinmu na business ne yau da kullum. Ilimin ƴaƴan kyauta ne mu tura ƴaƴa su je su karatu a kyauta. Muna yi practice ɗin addini ɗin da kwanciyar hankali. Muna zaman lafiya. Zan iya yi barci yanzu. Da ido na biyu a rufe. Da kwanciyar hankali. Ba da ba da muke kwanci da ido ɗaya rufe ido ɗaya. Amma yanzu alhamdulillah za ka kai kiwon ka lafiya ka shiga kasuwa lafiya ka dawo gida lafiya. Kun ki samun kwanciyar hankali da zaman lafiya da aka yi a wannan jihar ta Yobe tana cikin jihohin da suka fara kabilu daban-daban. Duka yarurrukan na Najeriya gaba ɗaya kaf babu wanda ba sa zaune a Yobe a yanzu. Kuma muna zaune lami lafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Gwamnan Malabo ne ya bani aiki yi a state ba tare da tunani ko ni ba Hausa ba ne ko kuma ba dangarin ba ne. Hadu abu ne na ba kowa a nan ina ba mu. Gane, kai, Igbo, kai. Ya shagona, grant ina ban ina ba kowa ina bani kuma gashi da shi na buɗe shago wannan kuma na muruna. Dukkanin wanda yake wannan jiha tamu ba bambanci, ba bambancin yare, ba bambancin addini, kuma muna godiya a gare shi. Uwar gida, ni fa da ina da dama zan zaɓi mai malabu sau 10. Ni ma da ina da dama zan zaɓi mai malabu sau 10. 10 times in this state. 10. Sau 10. 10 good times. Da ni da iyalina da Yorubawa gaba daya da suna sama a iyaye samu same ka. Za mu zaɓe. Muna maka godiya muna jinjina gare ka gwamnan mu mai malabu ne zaɓaɓɓe. Ẹ ṣé o, a dúpẹ́ lọ́wọ́ yín. Dúpẹ́ lọ́wọ́ yín mai malabu ne. Thank you very much for giving us this very good governor, Mai Malabu ne. Mai malabu ne. Allah ya saka maka da alheri. Amin. Allah ya sa ka zarce ka daɗe zarcewa kuma ya kai ka ƙaton babban matsayi insha Allahu mun gode. To jama'a na dawo kun ji da kanku kun ji daga bakin su abubuwan alkhairai da kyawawan ayyuka da babanmu gwamnanmu His Excellency Mai Malabu ne ke a cikin Yobe State. Tamburan amana ne, kun jigo ne, kuma shi jagora